mun bari amana kwankwasiya amana dade ana yi dade ana yi kama dan budurwa mutane a cikin amin Allah ji shemu alheri Allah ji shemu alheri kwankwasiya amana kwankwasiya amana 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 baka shawara gaskiya ne saboda yau juma'a ce mun gaya musu muna nan muna jira muna son a je a yi sallah mun yi rasu a je a yi sallah kada a tafi gaba daya saboda munamuna akwai masallaci ana bari ni ne kwanta ake sallah shiru a jini suke ce akwai masallaci Allah munamuna zasu Allah rabi su tafi rabi su akwai munamuna amana daga wanda ya tafi kima Allah mai sa su ko ina ne ma a saka wanda suka tuma su dawo kuma raina mana hankali za su san raina mu shine ai gwara a raba biyu ɗan ɗaya da rabi su je su dawo ɗan ɗaya da rabi su je su dawo ɗan ƙarfe biyu su je su dawo akwai ɗaya da rabi ya suka ga samu za a rasa mana masallatai da yawa Hayatu, yi postin da Allah duk wanda suka tafi masu dawo. Muna zo mu da ana da yawa. yanzu ga zangon da ma aka kai zai mi alala ko? karfe nawa yanzu? sai mama sai mama Allah ya baka bai ci dai mana mama a bashi kai mama ai ba
wani abu bane. Basu sara kan ba. In kurfa ciyaman zazzabin amana kwanto ina. insha Allah kuma daga yanzu har gobe konkwasiya no shakin insha Allah konkwasiya babu rawa babu aka fara yanzu aka fara wallahi yanzu aka fara daga kawo kuma ta tafi finai zuwa kanta ita kanta gwamnatin to ta sani yanzu muka fara konkwasiya wallahi babu rawa wallahi babu rawa babu rawa sai mama abaka dan budurwa ya san ni na san shi to dan haka muna nan gaskiya waka sana'a ce ba barki bace ba kuma ba za mu bari ba sai mama